zuwa. Da fata ne kun ji daɗi duk abubuwan da muka yi a yau ina kuma duk zancen da na yi a yau ɗin. Na da san duk wanda suka rike mutane bashi ba za su ji daɗi ba. Ba zagin ka nake ba gori nake ba amma ina so kawai idan ka rike mutum kuɗi kada kai faɗa da mutumin kafin ka bashi kuɗi. Saboda gobe idan kana nema kuma za a baka ba wai ina ce ka kwana cikin bashi ba amma dai wannan halin da kai ma mutum mugunta kamin ka bashi kuɗin shi ina son mu daina. Allah dai kawai zai taimaka zai cire mu cikin bashin da muka rike mutane za mu samu kuɗi mu bibbiya su gaba ɗaya amma kuma ina son na fara abin da nake da shi a yau ɗin nan ina son yi ayaba ne ayaba ki na sake cewa to ai mutum zai iya cin abin shi haka nan me na wahala ana ina so ne kawai nuna miki ina so in nuna maka za ka iya zauna ka ɓare ayabanka haka ka ci abinka in ka ga dama in kana so amma idan har kana so kai irin nawa sai ka ɓare ina nan da blender ɗina dan ina so ne idan na gama in zuba a kofi in ɗan cokali ta in zauna ina kallon TV na kuma ina shan abuna da cokali ba wai ina ɗauka ina kwaɓa wani a baki rashin akwai na ɗan sa ruwa kuma ruwan da na sa ruwa ne mai sanyi sosai ruwan kankara saboda ina son ta ɗan don ina ce zan yi ita kaɗai zai abin nan zai ƙauri sosai so na ɗan sa ruwa kuma kisan ruwan sanyi nan da na sa zai sa shi ya abin nan ya ɗan sanyi ya ɗan wuce maƙwaƙwaron nan ko ɗan zuciyar nan za ta ɗan samu kwanciyar hankali